na san kina son babanki kuma za ki taimaki babanki domin kin ga ni ma na taimaki babanki ba domin ni ba da an kore shi a gurin aiki. Shi yasa ni da ke ko baba dan Allah na roƙe ka da Allah dan Allah ka ji tausayi na. Rukayya menene haka? Za ki taimake ni domin ni ma na taimaki babanki. Kin ga taimake ki na samo mana labari da dumudumunsa. Hello, Mr. Wazir. zo muku da sabon salo da ake yayi. Eagle Wolf Media Jos tare da haɗin gwiwar ABCL Nigeria Limited ke gabatar muku da kalankuwar finafinai. Wannan haɗin gwiwa ta ƙwararru na ɗauke ne da wasu zafafan finafinai biyu da suka shirya muku. Rukayya da Wazir. A yaƙi ba jarumin ake tsoro ba. Wanda ba shi da abin da zai rasa a yakin shi ake tsoro. Kima ko daraja ba macen da take kwana da uba da ɗansa ba ne. Iya da Wazir labaru ne masu matukar ban sha'awa da za su ɗauki hankalin masu kallo. Na karɓi kes ɗin Kabir Sani wato Wazir. Za ku ga yanda mai so da wanda ake so ke rige-rigen nunawa. Kina ɗaya daga cikin wanda na fara ƙauna bayan iyayena. Rukayya Ibrahim kawai nake so dan ita na baiwa soyayyarta. Ana maganar kisan kai ne ba maganar soyayya ce ta kawo mu kotu ba. A cikin finafinan akwai cin amana, munafurci, da na sani wacce masu hikimar magana ke cewa ƙeya ce. Satin da Hajiya Aisha ta yi ittifaƙin za ta rabu da shi ko ta halin yaya, a satin aka bi ta har gidanta aka kashe ta. Ku hanzarta don tabbatar da kun zama cikin rukuni na farko na masu shiga kallon waɗannan kayatattun finafinai a duk inda za mu nuna. Muna da garaɓasa da muka tanada duk wanda ya ɗora wannan tallan namu a shafikansa na Facebook da Instagram har ya samu likes mafi yawa za mu ba shi kyautar naira 70,000 kuma za mu ɗauke shi a matsayin ambassador da za mu yi aiki da shi na tsawon lokaci. Albishirinku. Kun daɗe ba ku kalli finafinai masu nishaɗantarwa da faɗakarwa irin wannan ba. Kar ku bari a baku labari. Ni da kai har abada habibina. Ka saki ranka mai gida.